ban ga kamar ki ba a zuciyata, ki ji na faɗa hayya hayya aha masoyiyata a duniya ban ga kamar ki ba masoyiyata, na ji da ke ba mance da ke ba, soyayyar ki ta yi mun magani, rike mun hannuna jani mu je gaba. Akwai lokaci yana nan tafi da zai zo gaba, ni aure da ke kauna na riga tuntuni na rike, muri na murayi da so a ce ni da ke masoyiyata, da ke za mu zauna a duniyata. Hakika ke kyakkyawa ce a mata kin iya wanka, akwai ilimi da basira gunki mai tarin albarka, tarbiyya na san kin samu iyaye ne suka aika, ashe lallai kam na dace ke zaki da babu da wani. Ni dama zan bayyana akan kikin san zan iya arashi, kaunar ki ta bi ciki ta zama to jini na. Masoyiya ta zan so a ce muna tare, da ni da ke ba rabuwa kaunar mu ta yi dore, cikar muradi ke ce a duniya daure, ki kara sanare karki mai da ni bare.